Kin samu taɓin hankali ne? Kamar ya? Kin ruguza rayuwarki ta hanyar yin aure. Yanzu me zai faru da ke? Me zai faru da aikinki? Wani aiki kuma? Ni fa in samfurin kayan bacci ce. To shi wannan din ba aiki bane? Shikenan tunda kin aure sai ki manta da aikin samfurin. Cikin kwanaki zaki juna biyu. Daga nan kuma sai yara rututu. Da gaske? Lucky. Tunda kin yi amanna da aure da haihuwan yara, shikenan. Sai ki yi auren. Amma me yasa sai wannan? Ina nufin in dai har zaki iya samun gangariya. Menene yasa zaki yarda ki auri wannan jabin? Ke da zaki iya samun kowane namiji. Me yasa? Me yasa zaki auri wannan karabutin? Me? Dan ba sajan wani? Ke hutu rabin lokaci. Saurare ni nan. Akan me kenan? Malama, kai me yasa ma nake wani girmama ki? Ke bakin zo nan ne ki raba auren su ba? Ko zagin yansu da wani fim kika zo iye? Akan me zan bata lokaci na gurin zagin? Waɗanda su kansu zagi ne. Me yake kika sani akan yansu dabaru? To wane ne ma zai so ya san wani abu akan ku? Mutanen Gwanjo masu rayuwar Gwanjo kawai. Gwanjo kika ce? Ai mu ne ma muke yin komi gar da gar, ba su asalin jaruman fim ba. Domin zarrar mu ba mu da tsoro ga gaskiya, ga nagarta. Lalle fa na gane. Zuwanka Hollywood ya koya maka iya magana. Kazamin jahili kawai. Ki rufe mana baki a wurin fetsararriya kuma tambadadiyar karya. Na san yadda ake toshe bakin fetsararrin 'yan mata irinki. Haka ne? Za a gwada ne? Da gaske? To shikenan. Ta yaya? Bari in gani menene zaka iya yi. Duka na zaka yi ko marina don ina ganin abin da ku iya kenan. Ba za ka iya sani shiru ba. To ka sani yau dinnan zan faɗi abin da nake tunani akan ka, da kai da abokin naka, da kuma wannan abin da yake tsaye a bayan naka. Daga bayan ire-iren ku ka jin gaya maka, duk ba za ku iya sani shiru ba. Wayo ho! Na ga muni fa muka yi aure. Me yasa suke sumbata? Ɗanɗanon jan bakinki na inibi ya yi mun fa. Kai! Kar ki kuskura. Kare kawai. Karya kawai.